Wannan limamin da cani ya zo masallacinsa bara bai san aikinsa ba. Wai a Kaduna a layin da Usman yake layin karo ne yake koko layin mutanen kirki ne ke makwautansa diyan banza ne koko mutanen kirki ne. Ina so ku danna mun lamba daya in akwai mai mashi nasiha a cikin garin Kaduna koko ƙauyen Kaduna ne yake. In dai akwai mai unguwa garin to ka tabbata cewa mai unguwan nan Allah ya dabe mai albarka. In dai akwai shugaban matasa a unguwar to ka tabbata shugaban matasa na dan banza ne ba mutanen kirki ba ne. A cikin Kaduna ba ku ƙara matsalar Kaduna ba cikin garin Kaduna ba ku ƙara matsalar Kaduna maka zo cikin wata ƙasa saboda wani mawaƙi da a can Kahutu gari da sunan tusa rarara wanda dan mai hisa mu uwa ta in wanda Alanuhu da Adam Zango ya fara haska mai kamera mutum da kai kawai biri ya suma ka kalli huskar rara ka kalli huskar biri dan shegiya Allah ya dibi mu uwan ku albarkaci nan tun ana muke gane an wuta ne shege bawa sakka. Wannan limamin da cani ya zo masallacinsa bara bai san aikinsa ba. Domin liman inda ka san aikinka wannan katakun da ake zagayawa da shi ana bara da shi wanda aka rubuta sabil a jikinsa shi zaka ba wa cani ya zaga da shi. Babu yanda za a yi lokacin zai mitin ya gayyaci bokaye. Ya zo neman kuɗi yana zuwa wurinku a matsayinku na malamai bai san maluntanku ba sai ya zo bara. Ashe bokayen da yake harka da su ƙarya ne tunda boka ba zai iya buga masa kuɗi ba yayin da zai nemi kuɗi gurin malamai yake zuwa a yi bara a cuci al'umma don haka muna kira ga malamin nan in ka san aikinka ka ɗauki wannan akwatin da aka rubuta sabil ka ba wacce ne zaga da kansa. Wannan shine gaskiyar magana bayan ya gama cin fuskar ku yayin da za a yi taro mai muhimmanci ya gayyaci bokaye kana malami in ka an kira ka sai an yi mutuwa saboda haka wayannan bokayen da ya rike su ya kamata ya je wajensa su buga masa kuɗi. Ya raba ku da mai baku ya zo yana karɓar naku wannan aiki sai cani. Wai dan alƙali Zariya Maradi ban so in zage ko ka bai ara sallama ka kiran da Allah ina magana da Mazariya dan alƙalin Zariya ya kace ubanka shine alƙali Zariya ko ni magana da kai ka zo ka raba wani hukumar da labari ba abin da ka ga mu bane ba shine kai ba ban so in zage ko ka kiran da Allah. Alhamdulillah dai bayan cece kucin da ya faru tsakanina da Man Naziru inda muka kai matsaya akan cewa za a cire baitinsa a cikin waƙan more in ɗora nawa inda za a ga tsakanin nawa da nashi wane ne muryar ba za ta yi farar ba murya za ta tsayo a cak. Annaziru ya ce ina isa in je in yi wanda na yi magana a kai a baya har nake cewa to lalle zan yi wannan baitin da ya ce in yi kuma na tabbatar masa da cewa idan ya ji nawa sai ya tsini nasa. Na ƙudurta zan yi wannan aikin to amma sai nake samun kira daga masoya musamman 'yan comment section wasu da wanda suke nan ta suna kira na a waya mai girma yariman sarkin mawaƙin ƙasar Hausa muna mai baka haƙuri akan abin da yake faruwa kuma karka biye masa suna gamin cewa kada in biye maka Man Naziru sun san da cewa idan nace in yi wannan aikin ko in ce in yi wannan baitin zai fi naka da kai buga mini tambari ka ji sautin mai bakin kada rara ɗan wahala na Kahutu uban 'yan matsala. Kai buga mini tambari na yi sautin in fara haka. In mun fara haka ya Allah kai ke dafa mana. Dafa mana mi sama mi waƙar magama lau lafiya ha saurara ɗan giya na Kahutu uban 'yan matsala. Ga saƙon 'yan ƙasanmu na Nijar zan zana maka. Waƙoƙi ɗatara da kace zaka zana tun jiya. In ka fasa na ce kai Allah tsine maka Abbani Rara saƙonka ya zo inda za a maida ma martani. Ka san wannan waka ko? Ka san wanda aka ma wannan waka ko? To ka ka tambayi Rara wane ne Naziru sarkin waka? Naziru sarkin waka ko da Rara baya karawa barantana kai haka rika hutawa kana cewa wai 'yan comment section sun ce wai ka daina biye ma Rara ka daina biye ma Naziru sarkin waka kai ku awa to ga shawara kuma kyauta da zan baka Abbani Rara dan Allah dan Annabi ka daina waka na rantsi da Allah baka iya waka ba da kai Qur'ani izi 60 a nan gurin wallahi na dauke shi zan nuna maka in yi maka rantsuwa da shi baka iya waka ba baka da muryar waka baka da muryar mawaka babu waka a cikinka ka koma gurin Malam Rara ya koya maka waka ka gane Abbani ko kuma ka tai gurin Shagon Rara ya koya maka waka
ko ka lallaɓi wani cikin yaran rara ɗaya ya koya maka waka. Ana biyan kuɗi a buɗe murya, ka tai a buɗe ma murya su kwana ta komo ta irin ta mawaka, sannan ka fara waka. Menene ka ɗora a wannan baitin da ka ɗora? Shirman banza shirman wuhi. Nan ni kadai yarbe municipal. Ni kadai na hana rara shanawa a saman TikTok. Da kai aka shi aka tattara malamai saboda waka ta buke shi. Sai da kuka yi sabka. Ni kadai in gagare ku har a cikin ku a samu uban da zai huto ce ma wai sarki wai yayi kadan. Duk inda sarauta take ba a biyan kuɗi a saye ta. Allah yana ba da sarauta ga sarki wanda ya cancanta. Ka san wane ne sarki? Mai gidanka ya san waye sarki. Mu da ba sarakin ba, almajirin na can ƙasa mun gagare ku shan ruwa aka kara da sarki. Ka huto kai neman suna duniya ta san ka. Yawwara wannan kai kamu kawa da sarki Naziru sarkin mawaka. Sarkin da bashi sarki bashi galadima. Sarkin waka. Allah sa wannan sakon kaje shi. Ka koma ka koyi waka sannan ka dawo cikin hili sannan har ka iya waka ta kwanan ma ka ce an ga me suna kai wani mi kai a wannan waka ta kalla na tuba. Mi kai a wannan wakar? Alhamdulillah dai bayan cece kutan da ya faru tsakanina da Man Naziru inda yarbe abun ya baka da yare ko to bari mu baka wani karamin misali ke yarbe municipal ido wanga diyan shagun na rarara wallahi uwan su ma ba kowa bane kai ka jiba Naziru sarkin waka ka diba ubanka wallahi Naziru sarkin waka ya hau uban shi ya hau uwaye daraja a Najeriya ma shi bai da aikin komai sai rara ya waka ya hau har da ce maka shi ya rima zaka ci kokko wajen Allah ubanka ko dogari bai taba zama maka na ce maka kanka ya rima shege musa ko an taka da bisa kwalta wallahi da shi da rarara har yanzu na kasa gane wane ne wani kyawu wannan yaro mai hawa waka rarara da shi da rarara na kasa gane wacce uwar ta aihe su da farko dai na ga uwar rarara na so in ga hoton uwar wannan yaron haba ku yin saboda Allah da Annabi mutun ga ya hai karhin ku ya hai karhin kuna ta zage shi Naziru sarkin waka ta kalmar shi uwar rarara daraja a Najeriya sai ga dan sunna ya sani ci gaba da magana ka kace mi to nace gaskiya wannan mulkin da ya kubce mu an ya kubce mu gaskiya mun shiga uku ai wannan mulkin shi mu abin da muke so ma kawai a ce hal abadan tana kawai tafi da aiki mu dai wallahi gaskiya mu zaman lahiyar nan da muna jin daɗi yanzu dai ba gashi ba dai hankalin mu kwance a kawai yau amma zaka ji wasu can suna ta cewa wani kaza mulkin wannan ana ta'addanci ana shan wahala ana bine ne wallahi mu hankalin mu kwance yake alqur'ani mu je gode kai mu je mu aiki mu zo lahiya lau kuma Allah ya san ko albarka cikin ƙasa ma duniya za ta zama lahiya to ha gani abinci ma Allah ba da shaida nan a ƙasa to alhamdulillah ya dama abin da ake ta fata kenan to ubangiji Allah kare musu a musu ba wallahi Allah kare musu amin wallahi Allah ya gama mu da shugabanni muna zaman lafiya lau sai kai kwancin ka a jili lariya ta taware kai kwancin ka ba a sha Allah daddare ma ko daddare ma kawai mu ba Allah ko bera mu bera ma kaura wallahi bera ma mu yanzu da bera a daki suka sha mu kai yanzu babu amin Allah bera masu ma bera ma babu su kuma irin wannan masu doka abokai ma kai ha babu su duka sun masu kama waki duka babu na hadarin muna duka babu su iya su ma hannu hazan su tillar suke tillar muna ma bera ido kama kake masu gashin baki madalla Allah dai kara kare mu kuma Allah kara kare mu mun kada ba mu kulma a bar mu haka mu zauna lafiya dan mu shine mu azumin wallahi Allah dai karo kuma ma insha Allah kawai za a ko samu ma za a bada wallahi insha Allah ko ma kawai za a samu samu a gari ai kasance batta da komai an kwakuje ta dukkan ta Allah ruwa mu asiri to a gani yanzu kuma Allah zai maido arziki Allah zai maido arziki mai hakuri dai mawadaci to ubangiji da Allah kama mu dai muna fata Allah taimaka kuma Allah kama musu amin Allah amin Allah Allah ya tallafi